full effect. Muna kira ga mutanen Najeriya a yi zaman lafiya don ci gaban kasa, a bi dokan kasa, zauna juna ba. Mr. Sass in the building, ni nake magana. Duka Allah ya yi mu kuma ya yi mu ba wani bambanci. Bambancin addini ne, bambancin addini ne, ko kuma ma dai sarrai ne. Me zai sa yin ɗauki makami? Ku ji maganan ta zo ba tsari. Allah ya yi halitta, ba mai canza ta. Iyayen mu duka mun gode, godiya mai dubin yawa. Yau fuskar kowa ba harka, kowa ba harka. Fuskar kowa ba harka, wannan matsalar sai Allah, dan shi ne zai yaye ta. Jama'a mu saya mi ta addu'a, rayuwar mu tana hannun Allah. Jinin mu yana ta zuba a ƙasa, babban bala'i ne a ƙasa. Al'umma mu haɗe kanmu, musulman mu da kiristan mu, zamto tamkar tsintsiya. Before we start squeezing in this bitch, we don't want these innocent people getting hurt. Da can baya ba a yin haka, musulmai da kiristan mu duka, komai muna yi ba shakka, tare da juna mi harka. Akwai lokacin da muke jos haka, muna 'yan yaran mu kamar haka. Idan ummin mu tana daka, mamar me ka tace mu zaka. Shin yaran nan kun wanka? Ummin mu tana aiki. Ku tashi mu je ni in yi muku, kun ji 'ya'yan albarka. Musulmai kun san komai ku, musulunci yayi koyi ku, na mu'amala da makotan ku, kare mutuncin junan ku. Purchase this beat on Tags. Makotan ku da kyawawan halayen ku, kada ku kalla abin da suke mutu. Waya muke kin junan mu, da kan muke kin kayan mu, mu daure mu tallafi junan mu, don hakan ne zai fishe mu, don hakan ne zai fishe mu, don hakan ne zai fishe mu.